Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummarmu na gidan crypto space da sauran gidajen ƙasar Hausa, musamman mutane masu yin interlink. Barkanmu da wannan lokaci. So ga yadda ake applying interlink visa card. A farko idan ka zo, kun ga bayanai nan suna ta wucewa. Kaga wannan ya zo ya wuce NYSE, ga wani to ga explore visa card, sai ka maza ka taɓa. Sai ka tsaye da shi, ko ya wuce ka dawo da shi sai ka taɓa. So gashi na yana buɗewa, yana ƙoƙarin buɗe min yanzu, kuna gani ko? So haka abin yake. So yana buƙatan password, ni kuma na taɓa, na ce mai unlock. Yes. Yawwa, to kun gani nan sai ka shiga connect sai ka taɓa shi. So bari in yi connect. Gashi na ya ce connecting. So gashi na yanzu yana so kai connecting da Google ne. Duk ko da me za ka yi connecting, amma dai yanzu bari mu yi da wallet ne. To, da na so mu yi da G, amma dai bari mu yi da wallet. So duk kana iya kai connecting da abubuwa da dama, har da Binance ɗin kama duk za ka yi connecting. So bari mu yi da interlink wallet, tun da dama ita ce asali. So gashi nan mun shigo da interlink wallet. Good. Gashi ne yana ta connecting. To sai ka taɓa apply now. Gashi nan apply now. Janye wannan ya ba mu wuri. Kun ga apply now. Sai ka taɓa. So kun gani. Gashi nan sai ka ce get free card now. Saboda ni dai abin da yake nuna mun kenan, kuma shi nake nuna muku. Sai ka ce get free now. Yawwa. Ya ce sign in to continue. To fill out the form. You must be signed in. To sai ka taɓa nan. Ka je ka yi sign in. To nan email address ɗinka, ana neman wallet ɗinka na wato password ɗinka na email ne. Lallai sai ka saka password ɗinka na email. So email ɗinka za ka sa. Yanzu gashi na saka email. So ana neman password na email. So sai ce interlink ID, sai ka sa 6. Gashi nan. Sai ya ce nan kuma ITLX wallet address. To sai ka koma ITLX wallet ɗinka. So kaga yanzu sai mun koma ITLX kenan. I have to go back to wallet. To yanzu gashi nan wallet. Sai kai copy. Kalli nan wurin. Sai ka danna copy kawai. So nan wurin canza, za ka iya canza setting ɗin. Ethereum ne, BNB chain, duk wayannan sai ka kukkunna su. So yanzu sai ka danna copy. Ni yanzu gashi na danna copy. So kana danna copy, sai ka sake komawa. Sai ka koma kan app. Sai ka sake explore visa card. So duk process ɗin ba sai na nuna muku ba. Yanzu kawai sai ka ce apply now. Sai ka sake get free card nan. Sai ka dawo ka sa wallet address ɗinka gashi nan. So it depends. So tambaya nan suke yi. Why interlink should offer you card for free? Me zai sa interlink su baka katin nan kyauta? Feel free to share your journey with us. Ka saki jikinka, ka faɗi ra'ayinka game da tafiyar da ka shawo tare da mu. You can mention when you first joined the community. Kana iya faɗin lokacin da ka fara shiga cikin harkar interlink tare da al'ummar interlink. What
you will what you like about the project, abin da kake so game da project ɗin, or how you have been supporting us along the way, ko kuma yadda kake taimaka mana a tafiyar. Saboda haka sai na ce I have been an ambassador of the project for long. Sai ka ci gaba da irin, sai in ce I have been, ni abubuwan da na sha yi, explaining and translating, kawai abin da ya zo min kai nake rubutawa, interlink updates, to Hausa language misali dai, for my community. Shikenan abin da na yi, sai kawai in danna submit. Ai gashi nan kuna ganin submit ai ko? Sai ka taɓa submit. So ni gashi nan na danna submit. Gashi nan ya ce interlink free virtual card waitlist. Na shiga cikin waitlist. Kana iya editing in kana tunanin ka yi kuskure. In ko baka yi kuskure ba, shi ke.